ina so zan yi wa Habiba wata kyauta. Na nemi kuɗi a wurin Fahad na samu. Rashin fahimta. Maryam? Na'am, ina jin ki. Dama ina so zan yi wa Habiba wata kyauta. Na nemi kuɗi a wurin Fahad na samu. Ina so da Allah ki bashi kyautar amma ba tare da ya san ni na bayar ba. Okay, to me dalilin da yasa kika ce ai haka? Saboda ba na so na rasa Habiba. Kuma tunanina in dai ya san ni na bayar, balle ne ya mutu soyayya ta ba. To shikenan ba matsala, bari in zo ki jira ni. Rashin fahimta. Rashin fahimta. Yanzu dan Allah me ya riba ka tona ma sai ya. Ni fa yar uwarka ce fa, Habib. Kuma wannan abin da ya faru wallahi akasi ne kuskure ne ba za a sake ba. Shin idan ka tona min asiri Habib ya zan yi da raina? An Habib ni dai dan Allah ba na son ka ga ya kai ko babu ba na ka san baba da masifa. Ka san baba da fada baya kaunata. Ana so ya kuwa kai haƙuri. Wallahi tsautsayi ne shirin shi dan Habib. Na yi maka alƙawari ba zan ƙara ba da izinin Allah. Wai kina ta maganar tsautsayi ne. Tsautsayi ne shirin shedan ne. Da akwai abin da yake babu ruwan shedan sai kiga an goga an cire din shedan. Yanzu fi sabilillahi an turu masaba a yadda muke da ke. Wai har ke ce zaki sa a ce a hallaka ni. Haba turu masaba. Duk inda abin takeici yake wannan abin ai ya kai ga abin takeici. Uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Mu kaɗai ne a cikin gidan nan. Amma abin da zaki min kenan. Gaskiya ni biki min adalci wallahi. Baki kyauta min ba. Kuma yanzu kin daddago ni kin dawo da ni gida. Kin ce na zo gida akwai maganar da zaki faɗa. Dama abin da zaki gaya min din kenan. Habib. Habib. Me babba tona ma asiri Habib. Wallahi Allah a asiri ma sai ya zan in ce sai su da kaman dan uwa Habib. Kai fa kanina ne uwa ɗaya uba ɗaya Habib. Ta zan in ce a rake ka. Kawai shedan ne ya ni da kuma son zuciyata. Can ne sai an shi kudin hannun ka ne ban ce su da ke gaba Habib. Dan Allah kai haƙuri. Ba na so ka gaya kowa wannan magana. Daga ni sai kai sai Allah Habib. Wallahi Allah ba zan ƙara ba. Na yi maka rantsuwa. Shikenan. Zan haƙura. Amma da sharaɗi guda ɗaya. Me ya sharaɗin?
ina ne? Barka dai, lafiya kalau. Gida? Ya take da suna? Safwan. Safwan ko? Ina za a je ne haka? Wallahi zan ɗan je gaskiya ne. Ka san ai dai da yaro na. Tun ɗaze ina ta kiransa a waya har yanzu baya ɗaga, ban san me yasa ba. Na ba shi ya kai min kawuci ɗin nan na nan baya. Allah ko za ka ɗan duba min su in ka sami shi ka ce ko ma ba a yi kawuci ɗin ba kawai a kawo. Ina so zan samu na fita ne. Kin san dai kin daɗe a gidan nan, kuma tun a baya ina ta fama da ke akan ki faɗa min me dalilin da yasa kika dawo gida, kin ki faɗa min. To in dai kina son na haƙura, sai dai ki faɗa min dalilin da ya kawo ki gidan nan. Kike zaune har yau har gobe mijinki ya iya biyo bayan ki. Kai dai wato za ka bi wannan magana ba ko hadi. To saboda me zan bari? Abin da yake damuna ne. Kin ga ko ai ba shi da amfani a ce na bar magana. Kawai dai yanzu ni dai ki faɗa min menene yake faruwa. Shi kenan tun da ka masa an faɗa maka. Ina ji. To saki na yi. Saki kuma? Saki na yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu an turo masa'u sakin ki amma kika zo gidan nan baki faɗa mana ba. To ya zan yi da shi Habib? Ba laifin tsaye muna zaune lafiya kawai ya ce tafi gida ya sake ni. Ni kuma ba na son baba ya sani. Ka san halin baba in ya sani. Shi yasa ne shiru. Wallahi in baba ya sani Habib komai zai iya faruwa da ni. Ba na so ka gaya baba. Ka banni insha Allah na shawo kan abu da izinin Allah nan ba da daɗewa ba. Amma ni dai ba na son baba ya sani ke faruwa. Gaskiya ne maka wannan alƙawarin Habib. Shikenan, ni yanzu bari na tashi na fita. Rashin fahimta, rashin fahimta, rashin fahimta. Salamu alaikum. Keyboard. Ya kasuwa. Wannan lemon yara na makaranta ne ya kare shi. Ani ko mun kai shi. Alhaji Habib. Salamu alaikum. Ya farin abu ya rai gangarai. Wallahi ko dan boli ya ga farin gero ba. Ka kayar da ni. Ba wata magana ya da kai wannan. Dama kana wannan koko dai wucewa ka zo yi. Wucewa ne zo yi wallahi ana kiyara ma ina sauri sai na hango ka. Nace to ga aboki na can ya ma kyalin ya rabu da ni ma ya manta da ni. Ka hango ni an aiko ni siyan lemon yara ba. Kai ne wallahi ni da sharban ni da ganka ba a duniyar nan. Kayar da ni. Ba wata magana ya da kai wannan. Dama kana wannan koko dai wucewa ka zo yi. Ina unguwar mana ina can hanyar dan mani. Ka san kai kuɗi da shi sa kai ka yadda. Ba wani magana ya da kai wannan. Nan da yanda ka san. Nan yanda ya iyalanka ya mataka ba. Wai har matan nan kana ne kenan. Har wannan halin nata. Dai kamar da bane. Yanzu kuma ai an samu ci gaba. Ba ka ganin yanzu ma ita aiko ni in zo in siyo lemon yara na makaranta ba canza ba kenan. A to kuma tsakanin mata da miji dan ta gaya mana abu ya kare na zo zan siya ai ba wannan abu ne. Alhamdulillah. Gani fa barin faɗa ma. Sanin da kai mata na da na yanzu ba dai bane. Ba abin da za a yi na zo gidan in same ka. To shike na zo gidan in same ka. To madalla. Ka je da iyalin. Masha Allah. Madalla. Farin aboki. Sai da zo project ɗinmu na Monday nana. Alaikum salam. Bismillah maka samu. Rashin fahimta, Rashin fahimta. Nayi Allah ɗan mata. Habib baya nan. Wallahi Habib baya nan. Lafiya ne ko? Wallahi lafiya. Allah ya mata wani aka ce.
Sako daga ina. Kawata ce ta ce ta kama. Yayi ka za a bashi. Za a bashi. Sai an jima. Ya sunan ki ne? Sunana So Maryam sai an jima. Za a faɗa masa. Sanda zuwa. A yau sanu. An dawo lafiya? Lafiya lau. Bara na je na kama ruwa. Okay. Ah, ga zo mana. Ina Zainab kuwa? Zainab na aike ta gidan Hajiya. Amma lafiya? Lafiya lau. Daman dai na so a ce tana nan da sai mu dan tattauna magana da ita. To me ke faruwa? Wace magana kenan? To kin san kwanaki akwai wanda ta turo muka yi magana da shi. Tun da ya tafi kuma bai dawo ba. To amma dai ku tattauna da ita dan yanzu zan ƙara ba ta dama idan har ba ta fito da miji ba ni ina da wanda zan bata. Don wancan dama da na bashi ta daga ta wuce. Kin ga ba zai yi mu bar yarinya a gaban mu tana ta sangar ba sai zama abin magana. To amma Alhaji me zai hana ka ƙara ma Isa haƙuri? Tun da ka riga da ka masa alƙawari. A'a, kin gani ban yi masa alƙawari ba. Na dai ba shi dama kuma gashi ya riga ya yi sakaki dama da ta wuce shi. Kawai ta fito da miji, kuma ba ta fito da miji ba ni ina da wanda zan bata. Ki faɗa mata. To shi kenan yanzu dai ba ta nan idan ta dawo zan faɗa mata. Zainab! Zainab! Zo mana. Ko wani abu take ne? Kun yi magana da maman naki kuwa? Abba. Ok. To kuma yana ji shiru? Insha Allah nan kusa zan cire shi Allah. To wannan ita ce dama ta ƙarshe da zan baki. Na baki nan da kwana uku. Da kwana uku nan yayi ko ki fitar da miji ko biki fitar da ba ni ina da wanda zan aura. Zan fitar miki. Insha Allah ya zan fitar. To shikenan. Shi wannan mai aikin bai zo bane ne? Na ce mai aiki na ƙara son wannan wayarin din nawa da kuma filasta duk bai zo bane? Wallahi bai zo. Jiya ai na bari a jiya zai zo nan. Bai zo ba. To ba matsala da shi kenan. In Allah da zan yi musu waya sai zo ya ƙarasa. A dawo lafiya Abba. Allah ya sa. Da aiki ya ɗauko. Rashin fahimta, rashin fahimta, rashin fahimta. Wai menene dalilin da yasa kika zaɓi mu zo gidan antinki? Sadiq kenan. Ai ina tunanin na samu fita ne, shi yasa na ce ka zo gidan antina. Mafita? Kwarai. Wannan wace iriyar mafita ce ke samu haka? Mafitan shine Allah sa ka yadda da abin da zan gaya maka. To menene shi ina sauraron ki? Ka san mahaifina ya bani kwana uku
ya ce in fidda wanda nake so kuma ga abun yana ta gabatowa. Shi ne kawai na yanke shawarar cewa me zai hana mu kulla soyayya da kai ko da ta ƙarya ce.